اللهم إني أسألك البر أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. karatun littafin Abi Dawud afwan alul marjan da Sheikh Abdul Baqi satin da ya gabata mun dauki babi na 34 ko babu dalili ala najasatil bawl babin dalilin da ke nuna mana fitsari najasa ne wajibul istibra' min da kuma wajibcin mutun ya kubuta daga fitsari. Hadisin da ke babin shi hadisin 167 hadisin Ibn Abbasin qala dan Abbas yace marar Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabarain manzo Allah ya zo cewa ta wajen kabarruka guda biyu fa qala annabi sai yace innahuma la yu'azzabani manzo Allah yace za a kabarruka biyu ana kan musu azaba wa ma yu'azzabani fi kabirin manzo Allah yace kuma ba wai ana musu azaba kan wani abu babba da idan mutane ke ganin shi babba bane. A wata riwaya manzo Allah sai yace bala wata riwaya innahu la kabir manzo Allah yace amma fa babba ne zunubin shi a wajen Allah yana da girma dai na kan mutun zuwa ga azabar kabari da zuwa shiga wuta. Amma adu ma fa kala yastatimu al bawl manzo Allah ya ce dayan su ya kasance bai sitirce kanshi in zai yi fitsari wata riwaya la yastanzihu wata riwaya la yastabri'u an gani yawa bai tsaftace kanshi daga fitsari wata riwaya dake adabul mufrad la yata'azza bai ganin kazatantuwar fitsari din na karuwa yin aisatin da yake kuntuna wa mal akharu dayan kuma fa kana yamshi bin namima ya kasance na yawo da annabi tsakanin mutane wata riwaya mun kawo ta ma san da yace ne yamshi bil giba yake na kawo ta last week thumma akaza jirata ratba mazala sai dauki ganyen dabino danye fa shaqqa hanisfain annabi ya tsaga ta gida biyu a wata riwaya mun kawo satin da yace ganyen dabino biyu annabi ya dauka daya akan kabarin daya akan kabarin nan fa garaza fi kulli qabrin wahida annabi sai soka kowanne daya rabi akan kabari guda a wata riwaya Jabir ne a riwayar Muslim annabi sai ya soka daya anan daya anan qalu suka ce ya rasulullahi lima fa'alta haza ya manzo Allah me yasa kai haka me hikimar kala sai ce Allahu an yukhaffifu anhu ma lam basa manzo Allah ya ce ta iya yiwuwa Allah ya sassauta musu matukar wannan ganyen bai bushe ba. Mu dauki babin babu dalil ala najasatil bawl babin shi Imam Muslim ya kawo babin ne akan fitsari najasa ne shi yasa ma wannan mutumin da bai tsaftatuwa da fitsari Allah madaukin sarki ya azabtar da shi a kabari kafin ya je ya tarar da azabar wuta kuma. Ibn Hazmin a cikin al-Muhalla juzi na fari shafi 184 akan mas'ala ta 137 yace wal bawlu kulluhu min kulli hayawanin insanin aw ghairi insani aw ghairihi mimma yukalu lahamuhu aw la yukalu lahamuhu fitsari daga kowane dabba mutum ne ko ba mutum ba wannan dabbar ana cin namanta ko ba a cin namanta aw da'irin ko tsuntsu ne yukal lahamu ana cin naman tsuntsu aw la yukal lahamu kuma ba a cin naman tsuntsun fa kullu zalika haramun akluhu haramun ne shan wannan fitsarin wa shurbuhu haramun ne shan sa illa litadawi aw ikrahin sai dai idan a larurar shan magani zamu ji hadisin ne yanzu ba wadda maza Allah ya baji shi sun sha fitsari yace sai da ta fuskan magani ko kuma an tirsasa maka aujuin ko yunwa kake ji in baka sha fitsarin ba za ka mutu anan ba fitsarin dabba ba hannun mutum ka sha idan ka rayu awada shin faqat ko kishir wadda idan baka sha ba za ka mutu to ka sha sai kai fitsarin ka tara a kofi sai ka sake shanyewa ya fito wani wajen ya koma ta wani waje sai ka sha babu komai halal ne anan fitsarin wani ma ka sha dan ka rayuwa tana gaba da komai. Wa fardun ijtinabuhu fi taharati was salati amma Ibn Hazm yace kuma dole ne mutun ya nisanci fitsari a cikin sallarsa illa ma la yu'fat tahaffuz minhu sai irin abin ma la yumkin tahaffuz minhu sai irin abin da ba zai yiwu ka kubuta da shi ba anan ya zama afuwan an shari'a ta yi afuwa. Akwai fitsarin da koya kai ba za ka yi kubutuwa da shi ba duk yanda zan yi ba zan iya ba to wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha za a haƙura amma wajibun ijtinabuhu fi tahara. Ibn Hazm yace dole idan ka zo tsarki wallahi sai kai da zaka rubuta fitsarin ka wannan wajibi ne baka da zabin cewa wai barin yi wani bangare dole ne kawai wajibi ne sai ka rabu da fitsarin gaba daya ka wanke al'aurar ka yadda zaka tabbatar da babu fitsarin wannan wajibin ka ne ba maganan wai kai tsammani bane a'a shi ana neman yaqini a wajen idan har kai iyayenka abin da ya zama ya fito din wani abu da ya fi karfin ka ya ga kamar da suke silsil baul yoyin fitsari
to wannan baya da za a yi an gane. Amma in ba haka ba dole ne ka kubuta da shi. Wannan ya ce babu wani sassauci a nan saboda najasa ce dole a nisance ta. Shi amma Abu Hanifa yana ganin cewa amma amal baulu fa kulluhu najisun, fitsari gaba ɗayan shi najisa ne ji Abu Hanifa, sawun kana mimma yu'kal lahamuhu aw mimma la yu'kal lahamuhu. Shi Abu Hanifa ya ce da abin da ake cin naman sa da abin da ba a cin naman sa, Abu Hanifa ya ce dukkan fitsarin su najasa ne. Mu rike magana Abu Hanifa. A maganar Abu Hanifa mutum ba a cin naman sa fitsarin sa najasa ne. Kare ba a cin naman sa fitsarin shi najasa ne. Alade ba a cin naman fitsarin shi najasa ne. Akuya ana cin naman ta fitsarin ta najasa ne. Rago fitsarin shi najasa ne. An gane ai a maganar Abu Hanifa. Amma sai yake cewa illa anna ba'dahu aghlazu najasatun min ba'd, sai dai kuma a sashin najasantuwar wani sashin yafi wani sashi zama najasa. Fa bawlu kullu ma yu'kalu lahamuhu min farasin aw shatin, yace duk abin da ake cin naman sa halal a musulunci kaman doki, kaman tinkiya da akuya, aw ba irin ko raƙumi, aw baqaratin ko saniya, aw ghairi dalika, ko kuma wani ma yace la yunajjatu thawbu bai najisantar da tufafi, wala tu'adu minhu salatu, ba a mai sallah dan ya taba tufafi, illa an yakuna kathiran fahishan, sai dai in yayi yawa ya tsananta. Fa najas hina izin tu'adu minhu salatu abada, in yayi yawa a taba tufafin ne yace anan ne za a maimaita sallah dole, in ma kai bare ne in ka tana sai ka sake sallar. An fahimci wani abu ne ba misali mai abin da yake nufi me yace farkon maganar shi ne wallahi sai dai yawwa wani fitsarin ya fi wani fitsarin tsanani. Yawwa wani fitsarin ya fi wani fitsarin tsanani. Idan har dabbar da ba a cin namanta najisantuwar fitsarinta ya fi tsani akan wanda ake cin namanta, an gane. Shi kuma wanda ake cin namanta din sai ya ce idan ya taba tufafi kaɗan ya taba bai tsananta ba, ana iya zuwa a yi sallah da shi. Idan ya zama ya taba tufafin taba wanda ya yi yawa, to yanzu a nan ba zai ji a yi sallah da shi ba saboda kattafa hashi ya riga ya yi muni wajen tabawar, an gane. Wa qala aidan Abu Hanifa ya sake cewa wa amma bawlul insani, kaga fitsarin mutum, wa ma la yukan lahamuhu, da duk dabbar da ba a cin namanta, ai ba a cin naman mutum saboda mutum na da fiƙa, fala tu'adu minhu sala, yace ba a wa ma yukan lahamuhu, da abin da ake cin namarsa, yace fala tu'adu minhu sala, ba a mai sallah idan an yi sallah da shi, sai dai idan ya wuce dirhamul baghli, sai ya wuce fadin kwandala. Yanzu idan fitsarin dan adam ya taba tufafi, a fahimtar Abu Hanifa radiyallahu anhu nake faɗa, in fitsarinka ya taba tufafi ko fitsarin dabbar da ake cin naman ko fitsarin dabbar da ba a cin naman ta ya taba tufafi, ai yanzu kai ba a cin naman kai, fitsarin ka ya taba tufafi, kare fitsarin shi ya taba tufafi, kun gane karatu? Yace in dai bai kai fadin kwandala ba a jikinka ba matsala, ka je kai sallah da shi, yasir ne. Shine maganar sa, kun gane. Yace amma kuma fa in kana kadhalika nasis sawb uidat minhu salatu abada, in amma fitsarin ya taba tufafi ya wuce fadin kwandala naka ko na dabbar da ba a cin namanta ya wuce fadin kwandala, yace wannan zaka sake sallah komin daren dadewa. Amma zufur yake cewa baulu ma yu'kal lahamuhu bahir, zufur yake cewa duk dabbar da ake cin namanta fitsarinta mai tsarki ne, kathura aw qalla, koda yayi yawa koda yayi kadan. Wa malaikal lahamuhu, duk dabbar da ko ba a cin namanta fa kullu zalika najis, fitsarinta gaba ɗaya najasa ne. Kaga shi ya rabe biyu, dan Abu Hadan Hanafiya ne. In ana cin namanta fitsarinta bahir, idan ba a cin namanta fitsarinta najis. Wannan maganar kuma da zifre ta ce maganar Imam Malik ibn Anas, in ka mu da wata kubra na Ibn al-Qasim, shine abin da Malikiya ya suka tabbatar hakan nan cikin Muwatta Malik. Sai Imam Malik ya kara da cewa illa an yashi wa ma yukalu lahamuhu najis, sai dai idan har yanzu abinda asalin cin shi halal ne amma sai zama yana shan haram, jallala kenan, yana shan haram,
fa yana idhin najis anan ne yan saboda shan haram da yake ko cin haram da yake fitsarin sa ma ya zan najasa. Akuya ce take cin bayan gari malahaya akuya ce take shan ruwan fitsari fitsarinta ya zama najasa saboda abin da ta sha ko ta ci. Wanda kesi sun jallala kuma malikiya ne wani bangaren shafiya suke da fahimtar wasu sun saba wa kesi sun jallala ma za mu samu hadisi a gaba za mu gana kan jallala sosai da malamin da suke ganin cewa ko dabba mai ta ci in dai kawai ta ci ta yi fitsarinta da bayan garinta irin yadda kowace dabba take yi fatahir har ma suka bada misali dan adam. Wa kadhalika ma yakulu dajaj min najasat hakan nan kaza ma idan tana cin najasa to duk abin da ya fita a jikinta Imam Malik ibn Anas ya ce fa huwa najis. Kenan idan ba ta cin najasa fa abin da yake fita a jikinta ma sai kun ga karatu fa tahir mal Anas fa tahir an fahimci maganar malikiya. A Dawud az-Zahiri yake cewa la shiya ala taharati hatta yati nassun bi tahim shay'in aw tanjisihi fa yuqafu indahu. Dawud az-Zahiri shine asalin wanda ya fara kirkiyo zahiriya ba yace dukkan wani abu da ka sani a wajen su zahiriya yace zahir ne sai abin da nassi yazo a shari'a karara yace wannan abin najasa ne to sai mu tsaya akan wannan nassin da ya kira sunan abu kaza. Yanzu misali fitsarin dan adam ai mun samu nassi da ya magana akan fitsarin dan adam najasa ne mun samu ba yace amma duk dabbar da ba mu samu nassi akan ta ba yace to mu dauki fitsarinta kawai zahir ne. In ba ku manta ba ka iya cewa to yanzu ai dan adam na da fika shi yasa aka ce fitsarinsa najasa ko to ai kiyasin kare da kura da zaki da kerkeci da an gane ai kan da kuliya kan dan adam saboda dukkan su zunabin ne suna da fika su dama zahiriya kuma kai shine kiyasi a wajen su fa batil kiyasi a wajen su barna ne ba sai da kiyasi ba sun yadda da imma nassi imma ijma'an ko dai a samu nassi daga Allah ko daga manzo Allah ko ijma'i kadai suka yadda da shi kiyasi suka ce fa batil. To kaga tunda ba su yadda da kiyasi ba yanzu ba za ka dauko musu dan adam ka hada shi da kura ka dauki dan adam ka hada shi da kare ka dauki dan adam ba su yadda ba dama da kiyasi suka ce to fitsarin kare fitsarin waye fa zahir. An gane da haka suka ce dukkan abin da shari'a ta zo duk kuma dabbobi da muka bincika suka ce babu wadda nassi ya zo a kan fitsarinta in ban da ɗan adam hashal insan a cire ɗan adam amma in ban da insan duk wani abu da ka sani na dabbobi shari'a ba ta yi magana akan fitsarinsu ta ce na zisha ba ne. An gane daga cikin hujjojinsu da yasa suka faɗi wannan maganar cewa fitsarin ababai duka zahir ne in ban da ɗan adam da sai ya zo a kansa. Akwai ruwayar Anas dan Malik tana sahih Bukhari hadisi na 233 tana ma cikin sahih Muslim hadisi na 1671 an-Nasa'i a cikin al-Kubra hadisi na 3488 yace Anas yake cewa qadima unasu min uklin aw uraina wasu mutane sun kabila ukul ko uraina sun zo wajen manzo Allah fashtawul Madina sai garin Madina bai karbe su wanda da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari al-Qastalani a cikin Sharh Sari sharhin Bukhari Ibn Battal shi ma cikin Bukhari suka ce kuma wani dama dabi'a dan adam ne idan ɗan adam ya saba zama a waje duk lokacin da ya canza zama a waje jikin shi kafin ya yi switching masaban environment din sai ya jijjiga kafin nan jikin zai saba da wannan sabon environment shi saka idan wani ya tafiya ya dawo sai a ce yayi baki ruwan wajen ne yayi baki can kuma in ya dawo garin samma sai ya sake sabon wani jin jiki kafin jikin ya sake sabawa da nan din haka Allah ya tsara jikin ɗan adam ya dinga switching ma environment to da suka je Madina sai ya zama garin Madina bai karbe su ba dan Madina na da matukar zafi fa amarahumun nabi sallallahu alaihi wasallam bi liqahin manzala sai umarce su je su tike inda ake daure dabbobin sadaka raquman sadaka wa yashrabu min albaniha wa abwaliha su sha fitsarin raquman su sha nonar raquman nan wannan shine hujjar zahiriya na cewa fitsari zahir ne tunda annabi ya ce a sha fitsarin raqumi wannan kaga ai ma yukallu hamuhu ne ana cin naman raƙumi ai kun gane karatu yanzu mun samu hadisin abin da ake cin naman sa kuma duk abin da aka ce ka sha to ba najisa bane duk abin da aka hana ka sha to zaka shi ne ka ci najisa ko abin da aka ce najisa to ba zai yi ka sha ba amma tunda sai sha an sha suka ce ba najisa bane zahir ne fantalaqu sai suka tafi suka je suka sha falamma sahu lokacin da suka warke qatalu ra'iyan nabi sai suka kashe mai kiwon annabi wastaqun na'am suka kora dabbobin da ke wajen
faja al-khabaru fi awwal an-nahar gari na wayewa labari yazo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ba ta fi atharihim annabi yace a bisawun su famartafa an-nahar kafin ka ce rana ta dago ta yi zafi ji abim sai gashi an kawo su sahabban annabi no nonsense in annabi ya bada umarni kawai sharp za a gama fa amara bi qati aidihim wa arjulahum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a yanke hannayensu a yanke kafafuwansu wa summirat ainuhum a musu kwalli da masalla wadda aka sa ta a wuta ta yi zafi masallaci aka sa ta a wuta sai da ta yi jajawar annabi yace a sa musu kwalli da ita walaqaw fil harra aka jefar da su a tsananin rana istasquna fala yasqun suna neman a ba su ruwa shi annabi ce ba za a ba su ruwa ba a ruwayar da ke cikin sahih muslim hadisi na 1671 manzo Allah sai karanta fadin Allah da ke cewa innal ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin ayufaw su innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah ba na ji da ayar ba haka bace innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu su ma da suka sun soke wannan mai kiwon annabi ido annabi ya ce aljaza'u min jinsil amal yadda suka yi a musu ba shi sun kashe an kashe su sun soke ido an soke musu ido annabi ya ce a yanke musu hannun dama da kafar hagu wani kafar hagu hannun dama haka aka musu baibai aka yayyanke musu kafafuwa to kaga nan ya nuna maka kenan fitsarin abin da ake ci gaira najis kuma sannan fahuwa tahir an gane to sai ka dauki amma ga ibn hazmi na dazu ba a shan fitsarin ko da abin da ke tsahir din sai littadawi an gane abu kilaba yake cewa fa haula isarau wayannan mutane sun yi sata wa qatalu sun kashi wa kafaru ba da imani sun kafirce bayan imanin huwa harabullahi wa rasulahu kuma sun yaki Allah da manzo shi yasa aka musu daidai da abin da suka aikata ibn hajar a cikin fatul bari juz'in na farko shafi 133 bukhari yayi babi ne babu abwalul ibli wad dawabi babin fitsarin hukuncin fitsarin raƙumai da dabbobi wal ghanam da tumakai da wato marabidi da kuma inda ake daure su a ibn hajar sai ce al murad ad dawab al urfi nan ibn bukhari babin da yana nufin dabbobi da a al'adance ake zama da su waje guda ne wa zawatul hafir su da suke da kofatai kafafun su min al khayl cikin alfadarai wal bigal cikin dawakai da alfadarai da kuma alhamir da jakuna in mun kula a ruwayar a shi babin da Bukhari yayi wani ibn Hajar ya fassara ya ce min al-khayl cikin raƙumai dawakai wal bigal da alfadarai wal hamir da jakuna kenan a fahimtar da shi Bukhari yawa fitsarin jaki ba najisa bane wanda kuma jaki ana ci nama shi ko ba a ci kuna ƙoƙarin gane magana da nake so in ciro magana ibn Hazm yanzu nake so in kawo shine babin da shi Bukhari yayi shi ma fahimtar da Bukhari yawa fitsarin kenan akwai hadisi mu'allaq dake cikin Bukhari din yake cewa salla Abu Musa fi Darul Barid Abu Musa al-Ash'ari yayi salla a Darul Barid Darul Barid wani waje ne a kasar Kufa wanda idan aka aika yan aike suka je kasar Kufa anan suke dan yada zango su zauna su huta kamun su shiga kasar Kufa wasirqin yayi salla kuma a bola me yasa ya kawo wannan Abu Musa al-Ash'ari ya salla a bola yana maka cewa koda waje bola ne matukar baka tabbatar da akwai ne a wajen ban kai salla a wajen Allah ya karba wal mubarak menene matsalar kai salla a wajen Allah ya ki karba shine ya zama shi wajen akwai najasa dama abin da muke kan tafin fiqihun mu shine ya zama kafin mutum ya salla ya zama waje uku na da tsafta badanuhu thawbuhu mawdi'uhu jigangan jikinsa tufafinsa buƙa'in da zai yi sallar to inda yanda za ka yi sallar wannan kawai dan datti ne a waje ba datti bai zama najisa dan nan yayi ƙura yayi datti bola an zubar da ledodin fiya wata an zubar da goran lemo an yi kaza wajen yayi kace har yana wari shi warin bai sa wajen ya koma najasa sai lokacin da aka tabbatar da shi a wajen ana gane magana nake so in yi walbariya da kuma sahara walbariyat ila janbihi sahara kuma tana gefe Abu Musa al-Ash'ari faqala sai abokan tafiyar Abu Musa al-Ash'ari sai suka ce sai suka ce masa me yasa ba za ka yi sallah a ganin sahara ba ka zo kana sallah bola faqala sai ya ce hahuna wa thamma sawa yayi haka ne dama dan su yi tambaya ya ba su ilimi sai ya ce musu da nan da can saharar
abu ɗaya ne. Abin da shari'a ta hana shi ne ka yi sallah a kan najasa, amma kuma mutum ya yi sallah a waje mai tsafta mai kyau, khudhu zinatakum inda kulli masjid, ya fi, amma halacci fa sallah ta yi. Mun gane? To yanzu kaga hadisin ainihin ina da makaranta a sama ya nuna mana cewa fitsarin raƙumai ba najasa bane, fitsarin dabbobin ni'ima ba najasa bane. Sannan shi mutumin da ake masa azaba a ruwayar da muka kawo cikin alwala marjan ta nuna cewa ai shi mutum ne. Mun faɗi cewa kuma dama fitsarin mutum hasha baulul insan, a cire fitsarin mutum, shi wannan fitsarin mutum ne, ba a ce fitsarin wata dabba bane ya taba shi fa je azabar kabari. Annabi cewa la yastanzihu min al-bawl, a wata riwaya daban annabi ce la yastanzihu min bawlihi, bai kubutuwa bai tsaftuwa daga fitsarinsa. Kenan me ya kai shi ga azabar kabari? Fitsarin wani ko fitsarinsa? Fitsarinsa ne ba fitsarin wani ba. Shine fiqhun da nake so mu gane. Wanda suka tafi kan cewa dukkan fitsari yana da tsafta, daga cikin su akwai Imam Sha'abi, Ibn Ulayya, Dawud az-Zahiri da wasunsu. Daka da yawa daga cikin malama sun tafi akan cewa an ka cire fitsarin mutum, duk wani fitsari ba na mutum ba zahir ne. Da yawa daga cikin malamai suna da wannan fahimtar, duk da akwai sabanin fahimta kan wannan zan kawo ta. Wasu malamai sun ce kai shi wannan fitsarin dabbar ana cin namanta ba a cin namanta, fitsarin ta zahir ne, mai tsarki ne kawai. An gane? Ibn Battal a cikin sharhin da Sahih Bukhari karkashin wannan hadisin da ke Bukhari ya ce 233 yake cewa ruwayar da ke cikin wannan hadisin ta nuna mana cewa baulul insan, fitsarin dan adam daban yake da fitsarin sauran dabbobi. Wannan shine shi ma fahimtar Ibn Battal. Fitsarin dan adam exceptional ne a cikin fitsarin sauran dabbobi. Fitsarin dan adam daban, na sauran dabbobi daban. Yace kuma ba hujja bane a shari'a ka dauki fitsarin wani ka yi kiyasin fitsarin wani akai. Kenan ka dauki fitsarin wasu dabbobin ka daura su akan fitsarin dan adam wai din sunan su fitsari. Yace wannan ba daidai bane. Shi ma kun ga wurin fahimtar da yake sunna shine fitsarin banda dan adam sauran fitsarai ba ana gane me nake son fara ba najisa bane. Amma akwai maganar da Ibn al-Id yayi a cikin Ihkam. Wannan hadisin ku duba yana cikin Umdatul Ahkam in kun kula. Hadisin Anas ibn Malik kun tuna? Me littafin Ihkam ya duba Ibn al-Id yayi magana kwatankwaciyar magana al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan, Sharh Sunan Abi Dawud, yake cewa shi a fahimtarsa shi kuma Ibn Battal abin na fahimtar al-Khattabi Ma'alimus Sunan da Ibn al-Id su kuma sun fahimci cewa fi dalilun ala najasatul abwali kulliha. Su kuma cewa suka yi ai in tunda fitsarin dan adam ya zan najasa to fitsarin komai ma ya zama najasa, saboda wadda karramna bani adama, Allah ya fita dan adam, duk da adam yake da shi abu ke fita a jikin shi a ce najasa, kuma sai a ci abin da bai kai dan adam ba abu na fita a jikin shi na fitsari kuma a ce zahir, kenan an nuna wancan abin ya fi dan adam. Kun gane fiqhun su kuma? Sannan wasu malamai suka ce amma kuma za mu rabe abin saboda wannan hadisin ariniyin da muka samu. In muka ce dukkan fitsari ya zan najisa, kamar ka iya cewa fa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa arinin shi je su sha najasa. To sai wasu malamai suka bambance suka ce a'a, mu bambanta abin, mu ce duk abin da yake da alaka da dan adam, fitsarin shi hukuncin fitsarin dan adam ne. Abin da bai da alaka da dan adam to fitsarin shi ya saba wa fitsarin dan adam, sai a dauko hadisin arini a daura. Su kuma wannan sun bude kofar kiyasi ne. Me littafi ya kama ya ji duba sosai. Kaga wanda sun bude kofar kiyasi ne ai. Wanda su da ma zahiriya mun faɗi cewa ba sai da kiyasi ba, shi yasa muke cin wannan wahala da yanzu da su. Amma wanda haka ya sayar da kiyasi sun kokarin tantance waɗannan da wancan. Akwai riwayar da ke cikin Muslim Ahmad tana juzu na 2 shafi na 326. Ibn Majah ma ya rawaito da hadisi 348. Abi Hurairah yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istanzihu min al-bawli, ku nemi tsaftace kanku fa kore yaushe daga fitsarinku, fa inna ammati azabil qabr min, saboda mafi yawan azaban kabari daga fitsari yake. Nan min al-bawl alif da lam ana glis al-jins ce, ba na kira ba ma'arifa bace. Ku tsaftace tufa, ku tsaftace kanku daga fitsari,
saboda mafi yawan azaban kabari daga fitsari yake, wasu suka fahimci wannan ruwayar tana nufin kowane fitsari ne kenan, da fitsarin mutum, da fitsarin kaza, da fitsarin tsuntsu, da fitsarin dabba, da fitsarin kaza. Mustafa kana gane me yake faɗa kuwa? Da fitsarin koma me suka ce to ya faɗa hadisin, in ka bari fitsarin wani abu na taɓa ka zai ga zuwa ga azabar kabari. Wayannan mutanen da manzo Allah ya ce su sha wannan fitsarin suka ce fitsarin wannan abin tsahir ne, kuma tunda annabi ya bada dama a sha fitsarin raƙumi, to duk abin da yake layin raƙumi thamaniyata azwaj ko ai raƙumi na ciki, to da dukkan abin da yake iya shiga ƙarƙashin samaniyata azwaj din nan, to sai a sa shi ƙarƙashin fitsarin raƙumi a ce fa bauluhu tahir, fitsarin shi yana da tsafta. Wannan shine fiqhun da Imam Malik ibn Anas ya tafi akai cewa abinda ana cin naman sa fa bauluhu tahir, fitsarin shi mai tsarki ne, kuma shefin Imam Ahmad ibn Hanbal da kuma wasu cikin magabata, Imam Shafi'i da Ibn Khuzaimah ma haka suka zaba. Ibn Munzir yake cewa shi ma yana da fahimtar dukkan ababai suna da tsaftar su ne, komai mai tsarki ne, sai idan mun samu nassi karar daga annabi ya zo ya haramta. Kaga ya dawo fahimtar shi ta tsayin zahiriya. Ya ce dukkan wanda ya ce wannan hadisin ya keɓe raƙumai ne kaɗai, ya ce to muna buƙatan ya kawo mana nassin da ke keɓe raƙumai banda sauran dabbobin. In ka ce sai wadda ake cin naman su, ya ce ka kawo mana dalili, an gane? Kuma magabata a da sun kasance suna cinikayyar kashin dabbobi, ba na sai da taki ba? Kashin shanaye, kashin raƙumai, kashin tumakai, kashin awakai, ana tsayi yau da gobe, ana sai da fitsarin raƙumi. Yanzu yana abin da kake gane tun da ana yi fa, tun zamanin tabi'a ana yi. Ibn Battal ya ce tun da ana yi. Malamai sun ga ana cinikayyar fitsarin dabbobi da kashinsu da waye, ba su hana bai nuna taharatiha tsarkinsu. In dai najis ne, ba a sai da najisa ko? Sai malaman zamani suka bayar da halaccin a sai da abin da yake najisa, kan fatawa mu'asira. Nathali Semin a cikin shirin da ya sahih Muslim juzu na 5 shafi 131 yace dukkan dabbar da ake cin namanta, Shaykh Uthaymeen ya tafi kan rabawa, dabbar da ake cin namanta yace falahmuhu, fitsarin wannan dabbar, wa warasuhu, da kashin wannan dabbar, wa riquhu, da gumun wannan dabbar, yawunta kai, wa araquhu, da gumun wanda bai ce kulluhu tahir, duka mai tsafta. Yau kuma ta wannan maganan ma shine maganan mai cikin littafin Malikiya Iziya ba, in kuntuna mai Iziya muqaddima sa shine maganar sa ai, fa bauluhu wa warasuhu wa riquhu, kudna mai Iziya a muqaddima sa yake ce fa kulluhu tahir ko. To masalai sai min ma haka ya rabi, yace in dai ana cin namanta, yace kominta mai tsarki ne, in ba a ci kuma kominta najisa ne. Hujja na biyu na malaman da suke ganin cewa fitsarin dabba mai fika, kare ba najisa bane, zaki fitsarin shi ba najisa bane, kulya fitsarin ta ba najisa bane. Akwai riwayar da ke Bukhari hadisi 234, ku Abi Dawud ɗinku hadisi na 453 za ku samu hadisin Anas dan Malik a wurin. An je 453 afwan 453. Anas bin Malik yace qadima Rasulullahi al-Madinata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, fa nazala fi ulwil Madina, manzo Allah sai ya sauka can al-awali, can anguwar da ke bayan garin Madina kadan, fi hayyin yuqalu lahum banu amru, a anguwar mutanen da ake ce su banu amru bin aufin, fa qama fihim 14 laylatan, annabi ya zauna da su tsawon kwana 14. Kowa ya samu ai. Thumma arsala ila bani Najjar, annabi sai ya aika wa kawunnansa dangin mamarsa bani Najjar, faja'u mutaqallidina suyufahum, sai suka zo suna rataye da takubbansu. Faqala Anas sai ya ce fa ka'anni anzur ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi rahilatihi wa Abubakar ridfahu, yace kaman yanzu haka ma in ji Anas aidona, ina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar yana raka shi a baya, yana bin bayan annabi, wa mal'abun Najjar haulahu, kuma ga jama'ar banu Najjar kawunnan annabi a gefen annabi, gabar da yamma, kudu da arewa. Hatta alqa bi fina'i abi ayyub, manzo Allah sai da yazo ya da zango a gaban gidan Abu Ayyub al-Ansari. Wa kana rasulullahi yusalli haythu adrakathu sala,
Anas yace kuma dama tsarin annabi shine duk inda sallah ta da cikin manzo Allah ne yake sallah bai jinkita sai an je ci a inda suka sallah shi ne yake yi wa yusalli fi marabidil ghanam shine mahallin shahidina annabi Anas yace annabi na sallah a madaurin tumakai wa innahu amara bi bina'il masjid manzo Allah ya bada mana a gina mishi masa hadisin dogo ne ku kulai mahallin shahid din mu shine wannan annabi yayi sallah a madaurin tumaki da awaki wannan halaji yanna tsarkin me fitsarin su amma idan wasu ana ci ai ku je Abi Dawud still hadisi na 382 baya kenan hadisi 382 akwai riwayar Abdullah bin Umar 382 za ku samu riwayar Abdullah dan Umar kuntu abitu fil masjidi fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wani mubarak an samu hadisin Abdullahi dan Umar ne na ku me ya kawo 382 shine dai kuntu abitu haka nace Abdullahi dan Umar ba kuntu abitu fil masjidi fi ahdi rasulillah Abdullahi dan Umar yace na kasance ina kwana a masallaci a zamanin annabi wa kuntu fatan a lokacin ina saurayi shabban matashi azaban ban ma da aure azaban shine irin in kana so gane me azab a Hausa ka kalli wannan me jarri gannan in kana so ka gane azaban wato ba ina yi sharhi tashi tsiya ganka ne a ya shi kenan ba samartakar bace ma Allah shahid din fa azaban din ne kun gane kalmar azab ba Wajewa? A'a, wanda ba shi da aure shine abin da ake cewa azab a Hausa. Ai shi wannan din mata ba. Wallahi aka maka Allah. Kana ganin shi kamar mutum haka ba? Half ne yayi. Half kasi. Shaktaki. Zuciya. Kai ka ce mu niyyar ka ta kai a mata walima ko? Wato Abdullahi Umar na biyu to haka yake cewa wa kanatil kilabu shine fahimtar su malaman karnuka sun kasance tabulu kunji karnuka suna yin fitsari wa tuqbilu wa tudbiru sukan shiga su fita fil masjidi a masallacin manzon Allah falam yakunu yarushuna shi'an min zalika sun kasance ba su yayyafa wa fitsarin karnukan ruwa kenan aka fito sallah asbahi za a ga inda karnuka suka yi fitsari a cikin masallacin annabi in Abdullahi Umar ce ba a yayyafa ruwa ana sallah fa a masallacin annabin kuma kenan akan fitsarin karnuka ake sallah ko ba kai ake ba kenan fitsarin karnukan najisa ne ko ba najisa ba kun gara karatun shi yasa al-azim al-abari mai aunul ma'bud juz'i na farko shafi 136 yace wanne yake nufin idan najisa ta taba fitsari in najisa ta taba fitsari yace ba ta hana ibada a wurin sai kawo wasu daga cikin maganganun malamai cewa akwai malaman da suke ganin ko da dabba ma'abociyar fiƙa ce magana da muke ta ƙoƙarin kawowa sun ɗazu ma'abociyar fiƙa ce fitsarinta ba najasa bane to amma wannan magana da na yau ba yana cewa mutum yanzu ya je kan shi hukunci da ke bari sai sati mai zuwa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa